libna daima libna daima. Hello? Haba dan Allah baby, kusan kira fadari kaman awa daya. Sai ka ce guduwa zan yi baby? Ki aje magana baby a gefe. Ina wayata? Daga an sa zaki bidiyo a TikTok kin karban min waya kawai kin yi fuska? San baby, ya kamata a ce kullun ina fitowa tsaf ko? Eh haka ne. Kayan kwalliya ta ne fa ya kare fa shi yasa fa na siyar da wayar. Wallah! Lafiya baby me ya faru? Ina wayata? Ce maka fa siyarwa ne ni sai kayan kwalliya. Kika sai da mun waya? Baby ka fa samu fahanci. Ta wace hanya kike so na kai ki? Yanka ki zan ko kuma na ta ki?